godiya ta tabbata ga Allah tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad da alayensa nagartattu da sahabbansa kirkaka dadada gwaraza da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranan tashin alkiyama Allahumma amin ɗan uwa musulmi magana ta yau magana ce kan muhimmancin sadaka da ayoyi da suka yi magana kan sadaka masu tarin yawa waɗanda ainin aka koro su a wannan bigire a yanzu nan sadaka ita ce wato abinda zaka bayar da ita ko da shi da zimmar sadar da wani aiki na alkhairi baka bukatar riban ko da kasa da ficika shin abin nan kudi ne abin nan kadara ne kai ko magana ce sadaka ce abinci ne sadaka ne hadisan da suka yi magana kan sadaka suna da yawa na koro kamar guda biyar ko shida anan daga cikin ayoyi Allah ta'ala ce wa anfiqu fi sabilillah innama sadaqatu lil fuqara naso shi da yawa sannan kuma ga hadisai manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu dayanku da zai bada sadaka saboda Allah in dai sadakan nan daga dukiya mai tsarki ce sadakar to face Allah tabaraka wa ta'ala ya karbe ta da hannun dama ya reni sadakar yanda ɗayanku ke renon faluwahu menene falu shine fasila wato jinjirin taguwa ƴar taguwa ƴar ƙarama yanda kake kiwonta kake renonta har ta girma ta habaka to haka Allah ke karban sadakarka da hannun dama ya habaka maka ita Allah ka sanya mu haka sannan wani hadisin kuma na cewa Hadithin Uqbah ibn Amir cikin Ibn Majah Muslim ya fitar da hadisin Manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wa sallam kowani mutun yana karkashin inuwar sadakar ranan tashin kiyama har a yanke hukunci Rana ce da za a kawo rana daidai kawunan mutane gurgurdan mil wasu kwakwale na tsiyaya a lokacin saboda masifar ranan Allah ka rufa asirinmu ya Allah tili da boye amma akwai waɗanda suke cikin inuwa suna cikin kwanciyar hankali ba su da damuwa so waye annabi ya ce masu sadaka ne to sai Allah ya sai sadakar da kuka yi ta zama inuwa gare ku je ku zauna ciki ko natsu har a ƙara hukunci ai za ka so a ce kai sadaka kuwa da abin da Allah ya baka duk kiwon dukiya ko ta kare wajen sadaka dan daga addinin Allah in ban da mai yawa to ko da kobo zan yi al-imamu yazid ya ce wani malami ana kiransa abul khair tunda ya karanta wannan hadisi ya ce tun daga nan ban sake sakaci da sadaka ba babu rana da za ta kullo kafin ta fadi sai ne sadaka kora da ka'ka'a guntuwar gurasa balgaci kai in ban samu ba albasar miya ta gidana sai in bantaro in ce da Allah kira ka ce albasa eh albasa to kaji fa wannan hadisi kuma yake kama da hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim hadisin Abu Hurairata Allah ya kara masa yarda manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam mutane guda bakwai za a sanya su a inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah To nan sai malamai suka ce tsaya tukun. Yuzilluhum Allah fi zillihi. Zai sa su a inuwa a cikin inuwarsa, inuwar waye. Al-mutabadaru fil aqli wadh-dhihn inuwar Allah. Kila ka ce lamirin aina Allah. Al-Allama ibn Uthman ke ce a kuskure ne kace inuwar Allah yake nufi. Kuskure. Yace domin abu ne abinda suke kira common knowledge ilimi ne cewa duk inuwa in ka ganta to rana ta hausa manka ne ai
idha alatka shamsu alqati dhil ba haka bane to kana nufin kace rana tana saman Allah kenan a lokacin sai dai kace dhilli anan inuwa ce ta musamman da Allah zai halitta kuma wallahu ala kulli shay'in qadir to akwai wannan hadisin sannan kuma dai hadisin shi ma wanda yake ingantacce annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ranan kiyama Allah zai yi magana da ku babu tafinta babu mai tarjuma tsakaninku da shi jalla jalaluhu a taho da mutum in ya kalli daman sa ba abin da zai gani sai aikin sa in sharri kai gashi nan zaka gani in alkhairi ne zaka gani kai kai Allah ka samu abin kirki sannan in ya kalli gaba gare shi ga wuta to nan sai annabi ya ce ku nemi tsarin Allah daga shiga wuta koda da bantorin dabino ai sadaka ke kuma mun sani cikin hadisin Muslim har wa yau kullun Allah kan aiko mala'iku guda biyu ɗaya yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafa ku duba salaf da talaf ya Allah duk mai bayarwa ka bashi khalaf menene khalaf mamayi ko kace ka bashi kari da dadi shikenan shi ko mai riƙewa to ka bashi karyewa ka bashi ci baya daga cikin falalar sadaka takan janyo soyayya takan gusar da talauci takan kawar da hikiru a zuci da nunkufurci takan zama dalilin habakar arziki tsakanin musulmi takan taimaka wajen kashe zaman ainihin benci da roko da tumasanci da kunikanci to karkashin wannan gabar sai Allah cikin rahmar sa yayi ɗaya daga cikin mu wani matashin mai arziki yayi masa baiwar dukiya kuma Allah ya zabe shi shi sadakar da zai yi zai gina ma Allah masallaci wanda na dukkanin mai imani ne in ba munafiki ba duk mai imani nashi ne dakin Allah ne ashe zaka bukaci wannan abin ya faranta maka rai in ka samu takura a zuci ka bincike imaninka saboda ba da kowa kake rigima ba kuma da Allah kake to lokacin da musulmi kuma zai kai ga wannan to sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai ma ka ji masa tsoron ainihin karshen rayuwa a wannan gaba da na koro muku muka ji falalar sadaka da muhimmancinta da alkhairanta da dangogin falala iri-iri da ya kamata a ce a ringa bayar da sadaka a kowane irin yanayi da muka samu kanmu ciki to sai wannan magana ta zo to abin da ke da alaka da wannan maganar kuma ya shigo cikin tsokaci ne kuma yanzu tsokacin kuma shi ne da ainihin wato cocin Roman Catholic kauta kaddar kaudai cocin Roman Catholic da kenan Kano suka kai karan wannan masallaci masjidin Sahabah koto kiristoci kirista a Kano wai sun kai karan masallacin Sahabah ba liman ba a gaba ɗayan mu ne kowannen ku ya shigo ciki an kai ku kara koto akan me dan me za a gina ma Sahabah masallacin Juma'a kirista a to tsaya da dan gari kan ci gari yaya aka yi fiye da shekara 10 muna sallar Idi a wurin ya bu suka karan ba sai yanzu to waɗanda aka kai karan ai ba masjidin Sahabah ne kadai ba mutum biyar ne ga takardun dazu aka kawo min sammacin ina gida saman to tunda sanarwa ce kun ji muna wata magana a baya ba shiru muke yi ba saboda hikimar da awa da tarbiyya
ba da babu abin fada ba to ma akwai lokacin da kuma bayana ya zama dole to yanzu nan kuna da haƙƙi in sanar da ku ku ji sanarwa an kai ku ƙara duk mai imani in kana da imani to an kai ƙara saboda kana sallah za a iya gina rangade din hotel na gani ai duk abin da ake yi ba mai iya tankawa to kun gani ko to ai shuru to ku san da wannan maganar wadanda aka yi su ƙara ciki wanda ake kiransu defendant su kristocin da wasu suka hada kai da su Allah ya san ko su waye kuma Allah ga kanan ga su abin da ke cewa dan ku ji tunda sako ne ya kamata in sanar dan wasu suka ce a malam dole ne jama'a suna bin ka bashi ka sanar da abin da ya faru in anta illa rasul uballigh ƙara ce tsakanin trustees wato masu sa ido akan Church Roman Catholic Diocese ta nan Kano wadda ada ake kiranta Archdiocese na Kaduna Kristoci Kristoci ba musulmi ba ba ƴan Kano ba in ma zaka je ga wannan maguzancin ba dan Kano ba dan Najeriya ba misali Kristoci arme a garin mu sai ka ƙarar mu ban sani ba ko wanda suka zauna a Inugu za ku je a ba ku plot na yin coci a tsakiyar Inugu ku zauna lafiya masallaci nake so na ce za ku zauna lafiya a Kano to ba lokaci in muku dogor magana bane wanda suka san tarihin wannan wuri sun sani tunda magana tana kotu muna martaba sha'anin kotu kwarai da gaske sai ku bari su yi hukuncin aikin ku ku zauna lafiya duk mun zauna lafiya ba ma tashin hankali ko kusa amma barin ƙara karanta muku wanda kai su ƙara din ko da dai ba haƙƙi na bane in faɗi ko su waye eh to amma tunda an hada mu da su gaba daya kuma su ma musu saboda sun yi aikin kirki ne to daka wanda ake ƙaran su hada attorney general na Kano gaba daya a cikin ƙaran shine wanda ake wanda ake tuhuma number 1 ma'aikatan land and physical planning sune defendant kasa akwai plaintiff the defendant plaintiff masu ƙara defendant wanda ake tuhuma Krista Allahu akbar ma kana Allahu liyadhar almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiz alkhabisa min at-tayyib haka Allah yace Allah yace sam ai bazan kyale ku ba sai na tace ina lalatattu la'anannu ina na kirki Allah dai yace da kafirai da munafikai ƴan wuta ne karanta ayar إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا واي فدا الله يتي زن تار منافقي ده كافري ا جهنم سوره النساء ايه 140 يا رغي ناك جه كزابي انا كيكي سو بنجي اكو مي ايماني دس يسا ده زي حدكاي ده كافري ايكي اديني يا تاشي daga ايكي Allah ka tona asirin su. Amin. Allah ka daidaita su. Amin. Allah ka wulakanta su. Amin. Allah ka nuna ma bayinka su san su dai bayan daya. Amin. Ka hana musu kwanciyar hankali. Amin. Ka hana musu albarka. Amin. Sai sun tuba zuwa ga Allah. Wanda yato man taba taballahu alai. Cikin wadanda ake ƙara na biyu akwai hukumar Kanubda. Ita ce defendant number 2. Na uku ba ma san ta ba Metro Project Limited Metro ina jin su ne masu yin aikin wannan masallaci wanda zai tabbata bi idnillahi rabbil alamin da kin mai ki da son mai so wa kana amrullahi maf'ula mutu bi ghaizikum ku mutu da fushinku ku mutu da fushinku a daitece haka za ku kare in ba ku tuba zuwa ga Allah ba sai mutun ya tuba na uku ko na hudu cikin wadanda ake tuhuma masjidin sahaba wannan masallaci mai albarka mai yake karantarwa shekara 16 da suka wuce muna godiya ga Allah ko kuda ba a cire masa fifike ba a wannan wurin da ni da mataimakana na kirki masu imani tsayayye ba munafinci cikin tafiyar
sai ake ana karantar da madaras sunna. Qala Allah, qala Rasul, qala Sahaba. Shi yasa wannan sanarwa ku kwantar da hankali, babu tashi hankali kwata kwata dan ba tsarin mu bane. Sau nawa akai abun tsokana din? Kun ji mun tanka? Ai burin munafiki shine da Allah ai tashi hankali masallacin ma a rufe. Ai abin da ya faru kenan. Sai Allah ya hana haka, walakin Allah sallam. Tazo kuma ga inda aka fito, hada kai da kafirai Krista a Kano. La ilaha illa to ina ma Allah ya fada zan hada munafikai da kafirai a jahannama, gashi na Qur'ani ai. Sannan nabiyar cikin da ke tuhuma attorney general ne kaga da gwamnati ake kuma. To wannan aikin ku ne, da haka dole zamu tara kudi daga yau an tashi kudi ma dudu mai yawa saboda ga ainihin aiki ya same mu. Dole an kai masallacin ku wurin ibadar ku wajen kwankwada sunnan ku kotu ta za ku masu biyayya muke sai mu tafi mu ji mama kuma gaggawa muna martaba kotu mama preempting dinta zamu tafi ba ma kaiwa mu amma a kai mu sai in ta kama to tunda an je dakin Allah kuma wanda suka kai wai arna ne kafirai Allah san su waye kuma suka hada kai da su Allah ka san su ya Allah ka kuma isan mana da su kai mana maganin su ya rabbul alamin to kun ji ita ce sanarwar da ta zama dole in sanar da ku kusani amma ina ƙara jaddada muku wannan wuri na zama lafiya ne wallahi ba dan zama lafiyan dake wannan wuri ba ku shaida ne jama'ar dake fasowa min kulli hadabin wasau da tashin hankali yake me zan zo ya wuri amma jama'a ta san alkhairin da Allah ke ba su a wannan wuri da haka suke tururuwa suke karantarwa suke su karantu su amfana wannan masallaci tun 1999 anan ya bude aji ya karantar da matan unguwan nan da sauran wurare daban-daban nan ne makarantar ta farko aka karantar da ƴaƴan musulmi haddace Qur'ani gurgurdan abin da ya samu pasto ya fi wajen mutum 40 da ya musulunta a masallacin ba abinda ba a yi ba na tsokana rigima ka da addini to da Allah kake yi Allah kuma shine maishin mu ga kanan ga Allah ya Allah muna tawassuli da wannan rana mai albarka da wannan ibada mai albarka ya Allah ya Allah ka kawo masallacin ka dauki amin ya Allah ya Allah duk wanda ya hada kai da kafirai Allah ga ka gashi amin Allah ka isar ma wannan masallaci da al'umar annabi akan shi amin cikin gaggawa ya rabbul alamin amin nan ba mu da karfi ba mu da kudi ba mu da kowa mu ba kowa bane ba ma san mu zama kowa amma mun kowantu da mai kowa shine jalla jalaluhu ya kuma ishe mu sannan kuma na biyu dole mu ƙara jaddada addu'a ta jinjira ga shi wannan matashin mai kuɗi Adamu mai kifi ban fai ambaton suna akan mimbari ba amma gabace Allah ya ta mana irin su ya ƙara ma dukiyarsa albarka ya karbi wannan aiki na jihadi nashi mu ma ya ba mu ma mu yi fiye da ko irin haka dole ko mu yi jinjina ga gwamnatin Kano karkashin shi mai girma gwamna khadimul islam kai kwarai da gaske domin a zamaninsa aka samu filin ya kuma sayar mu mutane ne ina adalci wai zaqultum fa'dilu an yi dade ka fada an yi kuskure lokaci ka kauda kai ma to muna fata Allah ya kara musu tsayuwa wannan gida ne na musulunci Kano garin musulunci 100% babu sofari to saka muna sanawa don ku san da wannan daga nan ai ci gaba da addu'a a ci gaba da addu'a dare da rana a qiyamul layl a azumi wallahi babu wanda ya isa ya tsaya gaban addu'a babu shi ba ta enta da muke ba sam shine munafinci da ya san yan fituna ne mu da bai isma yi ba wallahi
to kwata kwata ba ranmu da wannan saboda manhajin mu mu karanta da Allah yace annabi yace mun kuma amince komai same mu akan haka komai ina tabbatar muku da wannan rayuwa mahana Allah ta'ala take amma baka taba addinin musulunci da munafinci a kyale ka Allah ma ya ishe ka ai kuma har yau muna addu'a da jinjina ga masarautar Kano fada mai martaba sarki kowa zai tuna irin rawan da misali marigayi galadiman Kano lokacin da Kirista marasa kunya wai a biyu ke dinmu za su gina coci to haka kuma na tabbata shi sarki mai martaba na yau mutum ne mai ilimi wayayye duk wanda ya sauri khutbar sa ta farko bayan Allah ya bashi wannan sarauta mai martaba sunu islami da sunu si kun ji khutbar sa ce duk inda zalunci yake zan dakile ta zan kwace haƙƙin wanda aka zalunta in maida masa dai khutba da arabiya malan dan malan kuma sannan Allah ya bashi sarauta dan haka muna jinjina gare su akan tsayawan su wajen yin addinin musulunci khidma Allah ya taimake su amin ba za a kawo wargi a garin su ba a inda addini shine ke da gata amma wannan sanarwa ce kusan ba komai ma nace ba tukun lokacin magana na zuwa lokacin fasa kwai na zuwa bi idhnihi ta'ala sai ta kai Allah tabaaraka wa ta'ala ya nuna maka su waye munafikan nan masu yakar addinin Allah dai bayan daya sannan muna addu'a da jami'an tsaro ko shakka babu saboda sa'ido kan komai tafi daidai ba tashi hankali muna alfakhari wannan masallaci duk lokacin da aka yi commissioner ko SS officer yakan to bana goyen goron gaita da Allah mallan azo a zauna magana tsaro saboda sun san irin rawan da wannan masallaci ke takawa zaman da aka yi na baya dan uwana Sheikh Abdul Getso ya wucilce na gun wannan taron dalili sun san gudunmuwar mu da gaskulunci ne saboda wanda zai ga maka kar ayi sabo kar a sha kwaya sai an sha kwaya za a yi sata to yace kar ka sha Allah ya hana cikakken jami'in tsaro tsato ken ba jami'in tsoro ba a na tsaro ai shi tsaro sai an tsara tsarin mai tsaro ya bada tsaro ya wanda zai hawo mai mare ga maka Allah ya hana sata ya hana zina ka kiyaye dokar Allah sai baka zama lafiya ai saboda ka wannan wuri ne alkhairi ake karantarwa kuma shine abin da ke gaban mu ba mu da wani kayan kasuwanci da ya wuce karantar da addinin nan so muke mutu akai Allah kuma ya zada mu akan haka amin in zaka ba mu ainin million so million billion trillion septillion mu bar wannan aiki ba za mu bari ba dan ma abin da yake shi daraja wazifar annabawa ce kuma a lokaci guda muna yi cikin hakuri mu kamanta hakuri hakurin ma ban ma iya ba muna jagulawa ne kawai da tawazu da kankan da kai mu jo da duk abin da zai faru mu ji wa mu hakura mu rashin lafiya mu hakura don mutuwa zamu saboda muna addu'a Allah ya kara mu wannan bawan Allah arziki amin ya ba mu lokacin da zamu ga kammala wannan katafaran masallaci amin ala raghbi antil hasidin wal munafiqin wal kafirin amin muna kara jira addu'a ga fadin martaba sarki kamar da na fada Allah ya kara masa sarki lafiya amin na sha fada a wannan minbari inda yana magana da yayi magana cewa wallahi wani malami ne cewa inda ina da addu'an da zan yi ma shugaba da Allah ya ba shugabanci a kaina wanda na san Allah zai karba da na kibi addu'a saboda shugaba saboda gyaruwar sa alkhairi ce so mu tsarin mu kwata kwata baka rigima da mu shugabanci akan me to me riba to kamar da haka shi ma gwamna da kuma gwamnati muna musu addu'a kan wannan hange nesa da suka yi tarihin wannan wuri da sauransu ba daga ban za ku ji ba za a ji a mahallin amma ina faɗa kafin a tashi za nemi taimako sosai kowa ya bayar saboda jihadin yanda za a yi tunda an ci an kai karar sahaba dole ku dauke lawyer dole lawyer kuma sai da kuɗi karka zo gulli man dan bashi da kuɗi daga kowa ayi kokari in ba da tawa
kabara taka duk mu hadu kuma kada wanda ya rawa da abin da Allah ta'ala ya bashi wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu alghani wa antum alfuqara wa in tatawallu yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum in kai rawa o waje kai rawar in zaka bar kai surutu ba masan kudin ka aje ba maso in zaka bar kai je cikin munafikai ba maso Allah wadan wannan kudin ba maso ka bayar dan Allah خلاص ana tashi daga sallah in agaji ku zaga ko kuma kiyaye in kuma kana da wani abu da zaka zo ka kawo ka same ni personally ko ka same Dr. Abdullah Gitso ga in agaji na a tara tunda an kai sahaba kotu cikin masu defending kuma kirista a Kano kirista suka kai masallacin annabi a Kano kirista a Roman Catholic la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illa Allah kalma ce muke fadin ta ka isar mu wannan masallaci ya rabbal alamin amin muna tawassuli da wannan rana da wannan ibada ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah amin ka kara maganin garin mu Kano zama lafiya amin ka kara ma Kano albarka amin matasan mu Allah ƙara taimakon su amin shugabannin mu Allah ka riki hannun su kan daidai amin dole mu yi addu'a ga mai girma shugaban ƙasa Allah ya bashi lafiya amin wannan bashi ne akan mu Allah ka bashi lafiya amin ka dawo mana da shi gida lafiya amin ka riki hannun shugabannin mu zuwa ga daidai amin malaman mu Allah ka ci gaba da basu karin da kake basu ya rabbal alamin saboda ci gaba da iyar da sakon Allah qala Allahu qala rasul qala sahaba ka zama da ungwar mu lafiya amin wannan unguwa tamu mai albarka ungwar kundila Allah ya kara mata albarka amin da sauran dukkanin ungwanni na musulunci amin domin duk ungwan da Allah ya aje masallaci na sunna karatu baya tsayawa to shine hakikanin gini ginin masallaci ai karatu ne ai in ka gina masallaci in na gina da yake girman Kano ba karatu sunan shi fankan fa yau Allah kan gina masallaci da quality na karantarwa ne amin da darasin da ake yi wanda shi munafiki hakan dame shi ya akai aka zama abinda aka zama ba ni ba ai matsalar kenan to waye ce ka makara jike karatu mana mutu bi ghaizikum ku mutu da fishinku ya Allah ka dai ita munafikai ka tarwatsa su Allah ka ga bayan su dan sun zare maka takobi ne Allahumma inna nas'aluka imanan sadiqa wa lisanan dhakira wa qalban khashi'a wa batnan sabira wa taubatan nasuhan qabla al-mauti wa maghfiratan ba'da al-mauti wa nasiban wafiran min al-janna bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma 'alayka bil munafiqina Allahumma 'alayka bil munafiqina اللهم عليك بالمذبذبين اللهم دمرهم تدميرا اللهم دمر تدمير رب العالمين اللهم مجري السحاب مسبب الأسباب حازم الأحزاب اهزمهم يا رب العالمين اللهم عليك بهم يا رب العالمين اللهم أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجرة من سجيل واجعلهم كذا يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلوا وسلموا على النبي المختار وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله